Kai. Kai. Akwai murya gurin yar matan nan. Sharfai garin daɗi ba kusa ba kuma nan angula ta leƙa sarga. Kuturu ya ga dantsan baturu ya ce Allah ya tsananta rabo. Allah sai yadda na ji muryar nan ko zan kuje Allah sai na auna. Haba, Allah ya yi mace a gurin nan ko ban ganta ba. Alƙur'an. Kai, sai na auna. Yare galubiya na kallo mai zaƙi. Ayyare galubiya mai zaki na kallo. Ayyare galubiya ta nuna ba za a ba ni kwaɗayi ba. Galubiya na kallo. Ayyare galubiya ta nuna ba za a ba ni kwaɗayi. Andi Mali, ya kamata ka ɗan rage ma yaran nan. An ƙya rage musu. An ƙi. Na ga suna ta kallon ka. To su ta kallo, su ci kansu, ku ci kan. Allah ba zan ba. Ka gari a kan idan su aka dafa wannan abun. Ya zai zama haramiya. Su suka ɗora amma Allah su je ku ci kanku. Ke baki da imani ne baki da tausayi. Gaba ɗaya yara sun yi halinki. Haba. Dan na ce ka rage musu ne? Naji. Shine zaka ce ba ni da imani? Na ga akan idan su aka dafa fa. Kuma ka cinye baka rage musu ba. Ni wallahi ban taba ganin ma musifa irin wannan ba. Ba ke ba ta tausayi na ne? Ni da na tsautsayi ba na haɗu da shi ba. Keke ne buge a dungura ta uku. Duk akan gadan bayana wilin keken ya tsaya. Ba ka ganin duk gashi na ya taso? Wallahi ba zan baku ba. Allah ba zan baku ba. Da ku tada kuma. Ya na ce ya yin na madandi ya mai yana. Ba zan bayar ba Allah. Bukaci. Kai dai wallahi ka ji kunya. Ka siyo kazan da kuɗinka ka hana 'ya'yanka don haka ka ba mu kuɗi da za mu siyo abinci. Ba gida sosai, ba gida imani. Na lura zan bayan abu. Shi ne na ce ni ce ba ni da tausayin kuma ni ce ban da imani amma ya kana da kuɗin siyan nama ko? Kan na kai sama kan na kai kasa kan aiki ba kai kwa magana ba. Dan gwari. Kana jina?
idan aka ce yau na je binni Allah ya hore mu an da mali duniya babu abin da zan fara yi illa in yi a ce na yi gidan gona na yi alkama na buɗe gidan fulawa. Allah ka san ita alkama fa babba ce tana da tarihi. Kuma ka san ni kaunata da alkama duk abin da annabi yake son sa ina son sa. Haka ne. Ina son duk abin da annabi yake so ina son sa. To yanzu kai Adam Maliya mutum da ya gane daraja alkama. Baka dan guduran mishi biredin da ko dan kifin. Ko? Ina ma ruwan kifi da alkama yi gusira ko kai. Ai hadawa me hada ake bi. Kana gafara. Ko kuna da matsala wallahi. Aka zaman tare ya ce matsala me muna da shi. Yadda ka samu ka sama dan uwanka. To ku jira lokacin ku yanzu. Kaman ku din yanzu katulan makatulan ba ku ajiye ba ajiye ku ba. Ba ku da sana'a ba ku da komai kuma dauki biredin baku kuma na baku yau gobe waye zai baku ba a aje mu ba tun da kai ma ka ci yau gobe idan Allah ya baka ba sai ka kara ban ba in zan samu ne ma fa kafin ka koshi mu magotan ka mu fara koshi tukun ko dai ba koshi ba a koshi tare a dan mutum bai ci ba ya zai gane na da albarka kaga yanzu da ha ka dalla gabra ha ko kuna da matsala abba annamali Allah kuna da matsala gaskiya ba sha Allah ba sha Allah a je ka wajen wannan Habu dan gidan iyama akwai Allah gurin sa je dan wajen dan gidan iyama Habu ba kasuwa kuma ba sai ka ce in bashi ba a to bari in rice maka me ai rice maka kan na gusira ka tara zama na abu ita fula a bani magi magi yawa ba shi ba kai da kai da Allah kusa da data ya da mali to Allah ya holan kuma ina ni na tahe haka ne amma dai in dan Allah ana so mu faɗi daraja alkama in zan samu ne a dan guduran mana ko dan kaɗan ne me shi alkama ka daɗe to ko kifin ba za ka gusira min ba to kaga shi ba alkama ba ko ɗan ruwa ne ba zan yaga muku ba to lemun fa lemun fa kamfani ne ba zan bayar ba to ruwan da ka rage fa a ɗauki wannan saboda ƙwalisa ike kenan jira da Allah kule da doga baki na za ka saka me ba ka je ka janya hannu ka zo ina son Kaje tana magana. Tana magana. Ka hada da biredi duka. Ka je mana baki da ka ake ba ne? haka karba ku cinye mun ba kai dai je ka. Je ka yawo. Ka fa idawo. To. Kar kuma a bar wurin ba kuwa. Bahi a baki ma su zo su samu. Wani abin arziki ne bare ko kace. Inda dama ta samu. Ma barin kara da lemu. Je bari kowa in ya zo yi mai. lafiya dai na ga kina cikin damuwa wallahi akwai matsala Yo matsala inda a duniya ne ai inda ba ta mutuwa ba ce ai Allah ya maganin ta duk matsala. Baba Kande ce ta aike ni kasuwar ƙauye. Na je kasuwan ban ma siyo mata abin da zan siyo mata ba 'yan sani suka sace kuɗin. To kuma ta ce wallahi sai na biya ta kuma ni ban sanya zan yi. Karki da mu. Ina zuwa. Ba dai nawa ne? 3,000 ne. Ko irin wayannan tsofaffin ba haka suke. Ni shekaru ya kuma banda neman fitina ba abin da za su. Ni na san akwai ai Allah yakan kawo abu dan ya kawo da wata matsala. Yawwa ni dai na san akwai sa jikina. Ni nan ba na rabo da su. Haka Allah yi ni. Haka Allah yi ni.
kirga min sunan gani. Dubu 5 ne. 5, 3 ki je ki biya ta, 2 ki ja jari. Na gode. A kai, ai ki ajiye godiya. Ni abin da nake so a ce ina nan ɗinki. Haba Andumali, ai ka wuce nan. Ko? Wallahi. To, shi kenan, sai na zo kenan. Sai na zo zan ji bayani. Sai ka zo. To, bye. Kai, Allah sarki. Kai. Irin wayannan babu ya shiga rai. Daga haihuwar yarinyar nan mamanta ta ce ta bani ita. Na watsar, na zo na rinka kai ta makaranta. Abu dai tafiya ta shiga raina, na shiga ranta. Haba, sai da aka yi bai ko babar yar matan nan Allah ya sa ka taimu abin da aka yi wani. Kai, amma fa ta tafi da ni. Wallahi ta tafi da ni. Kai, ba ku cinye mu ba ko? Kai, haba, bi ta zai. Andumali. Delu. Andumali. Delu. Andumali. Delu. Ha? Ya ne? Dan Allah kai wa annabi ka taimaka ka bani kudin abinci dan ma yaran nan abinci. Da mamana ai gware ki mun to na kaga tun na zuna na take kuka ni na tabbatar yunwa ke damunta. Ai gware ki zo ki mun to na silili. Kai in banda ma rai mutunci yaran nan an da mali musu suna musu an yanka rago ni ne daukar ruwan wankan su ni ne menene din su sun girma yaran ma yanzu sai dai keki wani kim da ke sai ka ce fili ba abin da zaki tsina na musu. Haba ba zan bayar ba. Dan ake ki tafi da Allah. Mace ce sai da ta fus kullum kai kenan kai ta kawo wannan. haba an da mali kai ma ban da abunka saboda Allah wannan matan ka ne ba ka dan gaba ni na dawo ka yanka min biredi sai ka da ka zo za ka mai wannan surutun da maka kashe kudin abincin yaran abincin wa ba da ku bane abincin yara da ni nan ci ka dai yi ji tsoron Allah matan da ka yi haifuwan biyu yaro mace da namiji yaro yi na gani baban shi da shago mata na gani babanta na ci cibi da biredi da lemun koloba a ce mata yi zo na da yunwa ko kowa bai ganka ba Allah na kolo idonka da jami'in cibin Allah zan kwada ma kwalba bar gurin nan kwalaba bar gurin nan ga berin mata da yunwa ga berin yaro da yunwa ga kisan kai zaka kashe to bar gurin nan na beri je ka kowa ya zauna duniya da halin shi je ka na beri kowa ya zauna da halin nasa irin kullun iyayen san banza sai da ya ta muku ta hada muku kayan shayi da sayan katifa ba za ku taba abu naku ba sai ko sikel ne a jikinka mace ce ta saya dan mai rainin wayo yau za ka je kake ba san komai ba ne shikenan ki daina kuka dun naji bayanan da kike da duk matsalolin da ke damun ki dun naji Allah shi kyauta ga wannan 10,000 na gode a je a rinka yin cefane da siyan abin da za a ci da ke da Fatima da Umar to Allah a daina kuka na gode ki daina kuka Allah saka da alheri ki daina kuka da Allah wannan 10,000 da na baki dan uwansa ne ya bayar ya ce a bashi amma saboda sanin rashin mutuncinsa ban bashi ba
da in na bashi zai je sa ta a wannan tsinanniyan trader kuɗi su narke gaba ɗaya. Saboda haka ki je ki ci da kanki da su wa'annan yara. Ai ta haƙuri. Baba na gode. Allah saka da alheri. A daina kuka, ki daina kuka. Umaru. Umar. Fati? Ta ku gaida gida ko? Umar ba za ka ci biskit ba? Yana nan, wannan tsohon yana nan. Wannan namu ne to. Tsoho ne mana. Je ka da Allah kai duk. Kali biredi. Me kake faɗi? Kai duk magana ta kare a barbara. Kali biredi. Kankare. Sha biredi. Don me ka magana kankare? Nan gari. Me? Madadari. A wannan kuma ai kai kaɗa. Je ka da Allah. Haka. Na ji tsoron tsohon nan. Akwai da hayaniya tsohon nan. Tsohon nan akwai da hayaniya. Kuma akwai ka da rashin mutunci ko? Kana leƙa mana gida saboda baka da mutunci. Har kana magana wai akwai ni da hayaniya. Rashin mutuncin ma a cikin gidan nan za ka cika da rashin mutunci. Me haka ka tsaya wani zai keke tare da mutane? Kai ba za ka nemi wuri ka zauna ba? Ka wani tsaya ya ka ce ta ɓarya? Ka tsuguna ko ka zauna? Ba dole ya miki haka ba don ya nuna shi bai da mutunci. Ka zo kana abin nan, kana leke-leke kana ciye-ciyen abinci. Musulunci ya hana dan musulmi ya rinka ciye-ciye a kan titi kana tafi kana cin abinci. Kai dai ba mutumin arziki bane, mutumin banza ne, mutumin wofi. Wallahi a haka zaka kare. A haka zaka kare. Ina so na wallahi na ai da ba haka nake ba. Ina da tsimma nake na da ina rarrafe, daga rarrafe na zo ina tafiya, yanzu ina gudu, yanzu a ce mu zuba da ni da kai, wallahi ba za ka kama kai din ne. Kuma nan gaba ka san me zai haba inda mani mahaifin naka kake gaya wannan irin magana? Ai dole ya gaya min, tunda ba albarka yake nema ba. Allah da ya halicce shi ma bai ga girmansa ba, balantana ga girman mahaifansa. Ana mani, kana ji na ko baka ji na? Wannan matar taka tunda ba za ka iya rike ta ba, rubuta takarda ka bata ka sake ta, shi ya fi sauki. Ko baka ji abin da na ce ba? Na ji wannan, saura wata magana. Ka ce man ka ji wannan sai kuma me? Ni ka gaya ma haka. To tunda Allah ya haɗa ni da jaraba, ko kuma ce in iyayenka suka haɗa ka da jaraba, kuma ba shi kenan ba dole ku yaƙuri kuma haɗu da jaraba. Auren da muka haɗa ka auren zumunci shine ya zama jaraba. Zama ka jaraba. To sai da na ce ba na son ta, ko kama ko ka tilasa ni ko ka bani. To tun da ka ce ba ka son da muka ce ka bata saki, wannan shine hujjan da yasa ba za ka bata abinci ba ita da 'ya'yanta? Ni ma na ci ne. Tun jiya ban samu abinci ba, sai ɗazu Jibrin ya ja ni gidansu
aka saman kunun kama da shi haka ake ba ga irin tunan ba a ce yanzu kai ka haife ni ga shi nan kamar tare muka taso Annamani inda ba za ka iya to ka ya mushe na ya mushe duk ba wahala bace Kai Andamani, kai ne zaka zauna da kuɗi a jikinka baka kashe su ba? Makaryacin banza makaryacin wofi. Mama na ba na son ki rinka shiga wannan magana. Ki bani da wannan dattijan kawai da baya sona, baya kaunata. Ki bani da shi kawai. Ki bani da wannan tsohon da baya kaunata kawai. In ba rashin kauna ba. Ya ma za a yi dan uwana ya aiko da kuɗi a bani. Ka ɗauka ka bai wata 'yar iska. Wai iska? Matan sunan manzan Allah ita ce yar iska? To kai ne dan iska. Na ce kai ne dan iska. Ka sake ce mata yar iska ga abin da zan maka a nan wurin. Kuma ni da ka ce tsohon cire rigan mu yi damben da kai. Tunda ni tsoho ne. Ka cire tunda kana da ƙarfi mu yi damben da kai. Tunda rashin mutunci kake so ka nuna ma. Ai ba haka zanen jiya ba, ba haka balla ka ba aikin. Ko an balla kan kawai dan dai kakka ban mutane da jiya. Aiki bane bismillah wallahi ne. Kai kun A ki kyale shi. Ba dai za ka balla ni ba. Cire ni kanka balla. Ko riga ka cire. Ai dan dai kakka ban mutane da jiya ne. kun kar ka sake faɗan irin wannan magana. Ka sake. Ka ci sa'a wallahi, mai kaunata wallahi ta yi magana. Mango. Mango breadin nan. Ku samu wani abu ko siga ne ku ci. Ba shi wurin shi. Ngo ajiye mun to. Na ce ki bashi biredin shi. Mu ba mai wata bane. Kai kake fama da yunwa ka je ka ci biredin ka. A Alhaji. Ba yin sa bane wannan yaron. Kaga shiga jejin nan fa da yake kila wani abu ya shafe shi. Yaron nan kawai mu bi shi da addu'a. Gaskiya. Allah ya raba ka da wannan masifa da yake tare da kai. Allah ya shirya mana. Allah shirya ka. Allah shi maka. A'a. Allah shi kiyaye hali. Rastaman suna da antimali na yanka. Gaskiyanki. Ka gani ko? Rastaman. Me hankali ba zai wannan waƙe-waƙen ba. Na gaya maka ba mu da wata hanya illa addu'a. Addu'a ce kawai tamu. Ya Allah. Ka shirya min wannan yaro. Allah Ya da Allah. girman zatinka. Ya Allah, ka shirya mana wannan yaro. Wallahi da ki saki ka. Wallahi. Kuma wallahi wannan tambar Allah kin ciwo mai aya. Wallahi kin ciwo mai aya. Mutum gaba ɗaya ba shi da biyayya baki san darajar mijinki ba. An aure ka amma ka mai da mijinka banza. Aljannar ki tana nan kuma wallahi ke da ita ki ni famfam nan ta haɗu da masifa ai. Dan Umar an samu ganima. Ya samu kuɗi na sai riba yake. Ni ma nan ba fi na son ka akai ba. Dan Umar bude bakin ka. Bude. Ai ba fi na son ka akai. Yawa. Belu. Ni inda kin fuskance ni mutum ne wanda ba na son tashin hankali a ce ina tashin hankali muna rigima ko kuma muna sa'isa da matata ni ba na wannan. To ai dama wa ke son tashin hankali dama ai kai kake ja Ni ko? tashin hankalin ba kai kake ja
fuskance ni bane. Inda kin fuskance ni ba na son rigingimu da lu. Allah. Ya ilahi. Delu. Na'am. Dan ɗauko min ragowar kuɗin nan, na san baki kashe su gaba ɗaya ba. Ɗauko ma abin da kika rage, dan ɗauko min shi. Ai na san baki kashe shi gaba ɗaya ba. Kai, zan ma makullin cuta. To ko kai maye ne, naira ba za ka samu a cikin wannan kuɗin ba. Oh, ni dai na fuskance ki. Ke gaba ɗaya hanya aljanna ma ke ba ta neman ta. Duk abin na lada wanda za a yi wa miji, a lallame shi, a rarrashe shi, a yi biyayya, a haɗu da Allah lafiya, ke ba za ki yi wannan ba. Oh, ta nan ka biyo? To dan Allah dan annabi ka tashi daga nan wajen, karka sa ni shaƙe ni da yaran nan dan Allah. Zakaran waye wannan, zakaran waye? Na makwauta ne. Makwauta? Zakara ne? Ya fi sha zuwa gidan nan. Amma ina ganin gidan malam mai almajirai ne. Ko na allo ne ko na tawada ne shi na kama shi. Hada wani kai. A ubanka za ka ci. Ai ba zan ɗaya kafa ba zan kai. Dabjan ka za yi. Da kuma gana. Da kuma gana. Ɗauko mun ga. Fustun banza fustun. Ka kamun gan. Ai ba zan ɗaya kan. Ina ne gaba ɗin? Oho, dama sallah ba dama ka take da shi yasa ka rasa ina ne gabas din ne ka duba. Sai ka ce randa. Keki wani dum da ke. Gani. Zo ki danne mu, zo ki danne mu. Zo ki danne mu. Ai no da ya zai. Danne mun. Danne mun kafa ba. Danne mun tafi mun. Bismillahirrahmanirrahim. Saka. Dan mun kafar. Ya rike min nan. Gashi nan. Ai duk yayi sai na more ki a cikin 10,000 na. A 10 na ki dauka ki sai da dawa da ataruhu da mai. Da Allah ki man dan farke su yaji yaji. Ai na mora. Ai mu ni na inje gallan na shiru to na lalota. Daman na neman ka. Sauka. Zo mu je can mai magana da kai, ba na so a je a cikin gida. Zo mu je. Ina son tambaye ka ne. Kana ji na? Kana nan a bashe ya kawo sako daga birni? Na gida. Nan. Kai mun ƙarya fa zan gane. Kai mun ƙarya zan gane. Wacce magana? Sun gaya maka ba. To, tsakaninka da Allah. In ka gaya min zan baka kuɗi, in ka gaya min gaskiya zan baka kuɗi. Har kuɗi zan baka, in dai ka gaya min gaskiya tsakaninka da Allah.
10,000 na madiba da aka kamu duban wa sun fa haka har riga sabuwa ka siya kai din sabuwa haka siya mun riga sun fa haka dan mai 100 ma to na gode ina zuwa to ne zan kama to ka jira ni ina zuwa ka jira ni ina zuwa jira kana wa ka bari a shagon lafiya na ganka haka ina kwana ko ina wuni ɗaya ne ina wuni lafiya kalau ina gajiya ba gajiya na manta ma ban gaishe ki ba shi ba komai wane ka baro a shagon tukuna ma na zo ne san duk mutumin da yake son ya haɗu da Allah lafiya lau to in rabu da iyayensa lafiya na san na yi kuskure na bata muku a yafe ni ki yafe ni dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba komai in dan ni ne wallahi na yafe maka na gode mama na yafe maka na gode ma Allah ya saka miki da alheri mama na yafe maka ina baban na ya zaga amma yanzu nan zai fito to na gode mama na gode mama na Allah ya saka miki da alheri amin ina baban na yana nan fitowa na so Allah ya saka miki da alheri mama na Allah ya saka miki da alheri mama na shikenan ma ga yanan ya fito ga yanan ya fito ga yanan ya fito Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu baba wa alaikum salam daga ina baba annawai na kai muku wani ai dare daya Allah ikan yi bature na je na roƙi mama ne gafara ta yafe mini saboda ina so in haɗu da Allah lafiya lau to ba zan iya haɗuwa da Allah lafiya lau ba har sai na zo na nemi gafara a gare ku kun yafe mini da irin kurakuran da na yi muku baya da kuma duk saɓanin da aka samu baya ina fata a yafe mini Allah ya saka ma da alkari baba na gode alhamdulillah na gode ma Allah a matsayina na mahaifinka kullun du'a'i nake maka Allah ya shirya ka to tunda ka gane kurakuran da kai a baya Allah ya amshi addu'a na gode ma Allah ni kuma na yafe maka duk irin laifuffukan da kai man a baya Allah shi ma albarka Allah shi ma albarka amin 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 ba amin baba amin amin ba na gode Allah ya saka maka da gidan aljana ni kuma Allah ya ƙara shirya ni baba na gode Allah ya saka amin amin yaya trader ana dan taba cinikin kuwa ana dan taba sai dai ba jari yanzu da an zo sayan kaya sai dai a wuce can wajen habu dan gidan iyamu mai alewa subhanallah wallahi to ba komai ina zuwa to Chin-chin-kiss, chin-chin-chin-chin-kiss, chin-chin-kiss, chin-kiss-kiss-kiss, oh. Da 20,000 ne da 30,000 ne dan uwanka ya bayar a baka amma saboda rashin mutuncin da kai mana ya bani haushi ban baka kudin ba na dauki 10,000 na aika ma mai ɗakin ka da shi to ga 20,000 nan to na gode aje a jajari na gode a jajari na gode insha Allah a jajari insha Allah
Allah ya yi kuɗin albarka. Amin baba, amin. Allah ya saka, Allah ya saka. Ba siya ba? A'a, ai da ma jiya ne ka zo. Da ma na baka fiye da haka dan na aika an siyo man shanu. Ne kaman kuma zo tijiyan nan. Kar ka damu. Allah shi mu annan albarka. Amin dan alfarma annan Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amin. Shikenan ba da wani abu. Ba komai. Shikenan. Ba komai wallahi. To Allah shi kare. Amin baba, amin. Allah shi kare. Mama na. Allah shi Mama na. Allah shi. Nagode mama na. Nagode baba na. Nagode baba na. Nagode baba mama na. Allah shi albarka. Amin. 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 Ikon Allah. Amin. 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 Allah ya ƙara shirya wannan. Allah shirya. Allah ya ƙara shirya. Marin duniya wazo biya Allah bani kudi sai haji da umara wazo biya Rastaman ya man da Allah sakare kawari na Allah ya mali na wasu wani dan canji ne nan da ni wannan ka dau hansin ka je ka yo canji ka dau hansin ka kamun hansin wazo biya wazo biya baka zo biya na zo biya na zo biya na zo biya kai dubu sha ba ni ban taba ganin ma ba kawai irin wannan ba ban taba gaba ɗaya kamar ma ba a gidan mai yake ba shi da wannan son wani an ci hansun sai muna yake sai tsalle yake sai tuma kai hai gaskiya da ana canji Allah da an yi wannan da an cire shi daga gidanmu ina ka gane akwai kaya da muka baka na miliyan 20 ko? Tura ka gane idan dakata mana ka ji ba ka turo su shafi usulo sun karɓi kaya na miliyan 20 ba? To idan aka hada da na bayan nawa kenan? To abin da nake nufi kenan kaga miliyan 40 ya kama ko kuwa? Kai dai wallahi da rikicewa kake dan lissafin da bai taka karya ba dai sai ka rikice a kansa. To shikenan kwana biyu fa zamu a ƙauyen. Nace kwana biyu zamu. Kwana biyu ranka yi daɗi. Ƙwarai. A nan ɗin? Eh. To. Yau ta nan za ka yanki. Kwana biyu. Kwana biyu. Yawwa ga fafacin. Ai gaba. Ƙwarai. Babba. Assalamu alaikum. Ina wuni. Tashi. Sarkin mota. Baba. Babban direba. Barka da yamma. Ana tafe? Ana tafi baba. Ya hanya. Alhamdulillah. Ya mota kuma. Mota sai godiya. To ma sannun ku da zo. Ai sai mu shiga ko? Bari mu dai zo ya samu maka abar. To. Rago. Sannun ku da zo. Sannun ku da zo. da su maganin Allah sai wata ubansu ba haka ne haka sai mun ta zuje
ya kan siya ma balce ba ta zuke bane ina yaya yana yana ciki ka sha rana fa sanda sanda zuwa ni mutumin bayar ne an da mari sarkin shiriri ai mutumin naka shirya ta zo in ya fita tun safe zai dawo sai dare na can wajen tireda an da malin kwarai kai yanzu mashiricin mutum kamar an da malin amma a ce in ya fita tireda baya dawo sai dare lalle abin da ban mamaki Allah shi ke shirya kayansa ya kuma shirya haka ne kuma dama dare ɗaya Allah ya kan yi mutum wannan haka yake kamar kun haɗa baki shi ma haka ya faɗa da ya zo neman gafara to kai sai zara ido kake ba za ka gaishe shi ba magana ne ya yi tsaye ya kasa cewa koyi na ta murna ya zo kuma ba za ka gaishe shi ba ai mun gaisa mun gaisa tun da kuma ka tsaya mara akai kai dai ba za ka shirye ba a'a malam ya za ka ce ba zai shiru ba Allah ya shirye ka ka san me nake so da kai ka je ka samu an da malika ce mishi nazo gurin tire da je ka ji ka biya wajen umma ka karɓo man kindirmo ƙwarya guda ta baka nono ƙwarya guda kindirmo ƙwarya guda ka kawo ba kuwa kai yaya ƙwarya guda ƙwarya guda kafa ka zubar haka hana na guje zan kawo tafi a hankali sannu yawa salamun salama je ka kafa ka zubar shi kenan je ka ya dake ni da itace ya shiga gida kuma ya fito a guje kai wannan mahaukaci ne Allah abu nasa ya fita kuruciya wauta ce wai koro shi akai ne ko shi kadai ne kai amma wannan kanin oga ne kan suna fama da mahaukaci to wannan dai ko za a kai shi gidan mahaukata sai dai taho da tantan amma ya fi karfin wannan da yi raga-raga da gilas ai dama shi arziki Allah in za ya baka baya gaya ma za ya baka Allah in za ya karbe baya gaya maka za ya karbe sai dai ka ya karbe abinci kaga yan mata sun bi layi har da kalar ƙauye cikin su alaɗi da abin da ka samu duniya ka raba kowa ya samu haka Allah ya bayani dan wari a duniya aka fanke a yi biredi lahira can ba a yin biredi kaga ba a fanke babu mata lahira can ba mai kai balan alƙur'an ba a dore jai wannan za ka baiwa wannan mai kare marayan ja baka yi ta za ka bata shawara na nan tare ma da ka bata baka gwari kai ne ka bai da bi dalla dan gwari kowa da kana gaban ga fanta nan je ka bata dan babu fanta sai za da ido take kamar kuduru na yake matin Allah can babu fanta Allah zai to ke kulwa ke ma ba a wani daurin kallabi kamar mushen kaza a bola ke ma ki dauka ka a shanye babu ke Allah to wancan ma ka bata
ba ta guda ɗaya man ta motsa ka san ko wannan na duba daidai da shi wannan babban za ka ba ta ka ta girman burodi wannan babban za ka ba ta ai bakin za ka gani akwai iya shan lemu gurinta bismillah tare da yi buro ai ko ka gode Allah sai ka tada sigari ta tada hayaki ya zama mu kama wani tsohon ruwa da masa ranan walwala ne ranan amore ne ka san Allah ba ruwan shi Allah wanda ya yi mutum da dabba ya yi girman sa ba da gemu amma ya dan akuya da gemu dan ko iya buɗe biskit ɗin Halima buɗe mai shi kama a hannun ne kamar an fara rogo kai dan wari kai dai ban da zaki to sauran da ka ake nan gudan ka sauran uwawa za ka baiwa a'a nan baka ba sai kai mun zaki ba yan baka mu ban da mu ne ni ka tashi ka buɗe gashin ba shi kamar fasan ya hangi tifa a'a me zai kare mu a tifa Allah ya ji kanki fanta Allah yau da mu ya cimma azaba Allah ya ji kansa gari wallahi Allah a tada hayaki ya zama sai ka ce wani tsohuwar wadi masta kai duk wanda ita bai san ganin ka mutum ko ne shi ungulu ta dauke uwai kaman bebe roba na nace a ungulu ya doka uwan nace kaman bebe roba wata uwa ai ba ta da nauyi sani wallahi na Jabiru na yau rana ce ta sakata ta walawa ta bararrajewa ta miƙewa ta cashiya ai baje ma a bararraje ba Allah ne ya bamu kuma dole ne a yi warshe walle a nuna godiya ba yawa domin Allah ya ce in ya baka ka nuna masa a nuna godiya don haka muka tara ku yanzu nan cikin ku duk wannan wata mata da dai bata shafanta ba Allah ka dade Allah dan kwankwasa mana ka taba min sufin jiki ka gani ko ba ta samu fanta sai za da ido take kamar kuturu na ne tsaro ka ya lalle an ga fati Allah sarki sarauta ka ga dai matan nan ba guragu bane ko wace hannu biyu ke gare ta gashi ka ba huce gare ga mun ga babu kallon baki da mana gashin godiya ba wallahi Allah ai sun dare yan matan wajen can ko da masu daurin kallabi sai ga ce mu jan kaza a bola Jabiru me kace Alhaji Jabiru na'am me kace ga wata mai kira uwarka wannan gaskiya ne in dai wannan ta kira uwata ai uwata ta more bodi wallahi Allah amma dai ka san uwata ko kan faɗa rai ne ya ɓaci yance uwata ta ɗaga tsohuwarka ‘yan gajera mai kashin talauci ai ya ba na so a yi ta ne dan lokacin ɗan kaɗan ne ɗauko mana kifi yawwa na mu zuwa zuwa da ka gani ko ya dandana uwan wani ko sai kuma da an ce wai mai kira uwata sai ba da baki kike kamar tsohuwa za ta ce mamman to an zo yin degonin ta mutum zai kare kifi ba bisi na ba ko ba haka ba a dan mutum ya yi wannan ba irin kifin ruwa ne yanzu nan zaka gan kai a makogoro ana neman doya wuce da shi a biya hankali alhaji a ba kowa amfanin to kowa hannun shi ba shi ka ɗauka ka ba kuwa wanda haɗa mamiya ce sai da haɗa biyu ba sai a yi dokan gan halinka ba ya haka ne bismillah bismillah a kada yi mashi garaje kai mai karamin wuya to kai babba sai da babba ko ungo kai na gan wanda ya kai girman sai ka ce a murdo ne a famfo ka ban wannan a ba akwai wani ba ka ci gaba da kada mana ka ta kaura kada me an kawo kibi na wani kada kaura kuma ai dai kada yaji ai dai kada yaji da kai dai Allah bai bismillah me abu da bin shi ai ke a faci dan an dade ba a haɗu ba ai na ga alama ranan cin kifi babu taba ranan sha lemu ban da biskit hai
Alhaji, ina da shawara. Allah ya raba mu da ita. A'a magana. Wai toto na, tun da na gani gashi ka cira da abokanka, da abokan arziki jama'an gari, an ci arziki, unan cifi za a raba biyu, saboda su Fatima gida ko? Su Fatima? Yariyan wajen ka ba da Muhammadu. Me? Bishi. Wai ina ya tafi ne? Dan wanshi ne ya gani. Nan gajere mai magana. Ko kuma kowace zai ta ɗauki 'yan salar lemun ko? Kun gane ko? Sai da tafi da shi gida. Tun da wannan yaro Alhaji ya bi shi. Ko ya dawo bai za zo na lafiya ba. Kowa idan kana shi. Daɓe. Kaga ni na san ka. Ngo. Wannan bakin naka, shegen bakin naka gwaran toshe shi da wannan kudin. Saboda in ka je gida, kar ka faɗi abin da ka gani. Nama, shai, na ganin kana taimakon. Yawwa. Ya namadi. Ya namadi. Ni ne yazo. Ina zuwa. Yushu. Kai wannan ai ko kai ngwana. Alama ne. In ka je gida, kar ka je in an ce me kaga ina yi. Ka ce kasuwa ce. An tari yau sai ciniki ake yi, ba kar ka je ka ce na je gida dama kasuwa kai yawa mutane yawa mutane sun min yawa kuma bakinka kanin kafarka wa Allah kan yaya ne yaya sosai a'a ba in ka je ka iya bakin ka kar ka je dan kai yana ka san kurma kar ka je ka wa Allah ka ka hau bayani kasuwa kai ka gani nan ko ka kare mun kallo ko ka gani bar gani kai kanina ne in kai mun kankara ni ba na itace na rodi zan mai na girki zan na dora da ba duka ka ji shi ba ko me kai ba hankali kar ta kai mu don nan ya don kuma gida dan adana dandali awara sosai shikenan ka zo to he na zuwa zan zo tama ka kasuwa sun zan kai ba da Allah yau ka namiji wannan mace ce ko sauka akai ma ba za ka auri ba alquran wallahi kai ina dawo kai wani ba zai samu Gumer ya samu mai kuma an ce kowa yi sa nashi a jikin shi ko me a saboda na ya riga ya ganka da shi kuma da shi da na gaban ki dama ɗaya aka ban gata ɗaya ce kin wani sa'au ai ke a loda kawai ya gole ɗaya na hege fuska wa an sulala karar ruwan ba da haka ba ta ƙoshi ta fi kowa lodi ai dai ta hada da haka kyala ganin ki to kowa zai ci a nan yi bar shi a nan kar ka ce za ka je da shi gida ga mai kalar wannan kalar kwalban maltina ita kama ma ba kai ku tattara mu ku tattara mishi wanda ya bude ya karasa shi an fasa sha kenan an fasa ba na shi ne an fasa amma ban da nan
An fasa. Banda nawa. Banda nawa dan ni yanzu sai rai na tashi. Wallahi yanzu ne sai ni bala'i. An kaje bi Allah bukunna ne ma na je bi Allah bukunna. Kaje za ka rena kiran Mariya. Ai dan ya arziki ne Allah ya baka. Ka rena wannan kirar? Ina ruwa na da wata kira ka ni. Kun je sun gidan ki kamar yara sun buɗe buta. Kai. Na'am. Ga kallon tsohuwar ka an ta hango mai gidan ku. Ai na gode wa Allah har ka gane uwan mu kai tsirin wace ce gashi maka din. Ba za ka ga gashi mata ba. Ba ka ga gashi mata. Bari ruwa ce. Bari ruwa? Bari ruwa. Ko ka ce mai rama ga yaki. Ko mai rama ga yaki. Ba na rige wannan. Namadi? A'a ba shi bane. Na ce ba shi bane. A'a yo kuma ai na ji. To kawo kan mota dan wana ka zauna kan ma magana ba Allah. Kai. Baka gane ni bane? Tare kuka zo? Tare muka zo. Wai ku duk gidan haka kuke ne? Namadi kuma a zo mana da arne. Arne? Ni ne arnan? To kaga dole in koma dogon riga kenan. Arne. Su kuma duk haka Allah yi su. Ɗayan ɗurin gona kuma ɗayan ɗurin katifa. Ni fa na ga mota irin ta masu gidajen gonan nan. Na ga hashaƙe mota ashe kai ne. Allah sarki ya gari. Lafiya lau. Kai. Mun same ku lafiya? Lafiya lau. Ya kasuwar kula. Lafiya kalau ya. Kai ba jin kaki ba ka jira bari inda ake. Ya gida. Kai. Ai ni ma da kan na baro shago. Kai ka san mutumin ƙauye. Akwai shi da son sayayya. An yi mun layi na ce kai ni fa dan uwana zo shi na rufe shago. Kuma kai da Allah da Allah. Kai kana magana wata kan wata bata fito ba wata to ya za a ji ka. Ina jin magana makaranta ta sai ke so. Za a yi ma magana makaranta an gama. Kai ne ba. Kai ne ba. Yau gobe. Ya ce sai da sayo bandar shine zai ishe ka. Ya dai. Ka ji santsi. Haba, ai kuna more rayuwa. Ga riga kaman ta yi magana. Ga kuma mota irin wani motar da yake hawa wacce ake wa manya jiniya ne. Sarki. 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 Oh. Ai wato an da mali gaskiya kai ne ka tsaya bata lokaci. Tun wuri sai na gaya ma cewa ka zo mu koma gudu. Wallahi. Da ka je binni ai yanzu da ka yi nisa. Wallahi. Ka ga nan yanzu sai ka yi cinikin 1000 sannan za ka samu naira 5. An da mali a rinka gode ma Allah wani bai samu haka ba. To wato an da mali abin da yasa da yanzu dama kaga a matsayin ka nawa ne ya kamata a ce duk wani abu da za a aiwatar a gidan na kai ma da shi an yi shawara da kai. Gidan nan ne na kare mai kallo naga cewa ya kamata a baje shi a sake sabon gini saboda kuma ku zauna cikin daula. Gidan? Saboda banna? Me gidan yi? Me laifinsa? Nan me laifinsa? Ba gwara ka mana kudin a zube mana su mu yi wadaƙa mu me laifin gidan? Ba. Tabu. Tabu. Wai a baje gida. Da baje. Da sabo. Da sabo. Shi ya so ya dawo sabon. Haka ne. Ai tsauni. Ai dora tsauni. A'a. Kai ina shiga irin wannan. Ka shiga irin naka kalaka. Kawai za a yi wannan. To ni ga shi ni in za a bi ta tawa shawarar. Kar ka je ka tayar mana da hankali a mana gidan da za a zo a rinka cewa mu kaza ne ka tayar mana da hankali. A bar gidan na a haka. Yeshe ka bar shi kawai a haka. Ka bar mu da yadda Allah ya bar mu. Kai halin ka ke ana sa ai abin arziki yanda yan uwa kowa zai ji daɗi kai kana sokewa. Allah ya hana ba da shawara mara amfani.
ai da man ni da man ba za ji shawara ta ba. Ni da man na taba kawo magana arziki ne. Ni dan me maza ne mu shawara ta. Lama da kaji irin halin nashi. Wanda zaka dauka ke ka kai gani kaga irin abubuwan da yake man kenan gaba. Ba ni da iko mashi magana zai hawo kaji. Shawara ka dole. Kaji. Ba ni na shawara ka dole. To yanzu dai al'amarin nan dai ai hakuri ni ina ganin gwanda zauna dai ai shawara akai. Da abin da aka yi sai. Kaji. Kai da ka. To ni me shi ne? Tunda ban da shi ba dole ni ai da magana ta da tsuguna a shadda ai dai ne. Kaka ce haka. Ba wani kuke wannan magana. Ai kuma bai kamata ka ce haka ba. To kuma da bina mutum bai zagen ba da ni sai zagen na kira ma. Kai hakuri. Kaga kallon gyatumar ka in ta hango babanka. Ya ma na gode ma Allah tunda haka ka ga gyatumar ka. Kai wa ce ta gyatumar ka. Ni ba za ka ga gyatumar ta ba. Ba bari ruwa ce. Wani har budilin ya yi. Wa. Ina na yi budilin din. Balla kawai ake. Tare muke ne? Tare muke. Ka san ya barkono. Ubanka. Ya za ki sa mu kama mutane kuma ki ce babu shi a cikin su? Ai ba zan iya gane ba sai ya magana don sabili a cikin duhu ne. Oh. Yan mafiya ne. Ace. Kaka da An dumali. Ba dan dumali. Ba dan dumali ba. An dumali. Ni tun da an waro ni kadai an zo za na san ashe kai na ake so a aure. Na wuce nan wallahi na wuce. A shiga a tambaye shi maganan da yake faɗa gaskiya. A gaskiya ne ba ya tambayan ba. A'a. Yanzu nan dan buwa ubanka. Ko baka ji? Ubanka ya mace watar. Da abin da kake ka zo ka zo nan yanzu nan. Kai gani ubanka ya mace. Mun zo kama ka. Saboda ka. You are under arrest for attempt to murder.